Babawa Pele yana ɗaya kan sikin yadi na 18 ya ga da ciki wane ne Oscar shikenan Oscar ya aika Ojo Aba ya sha bulkodi a gaban magoya bayan Kano Pillars shikenan Kano Pillars ta ce fankan baya kilishi ga Enyimba dama ashe kunnen jaki ba kashi bane kawai tsoka ce bari mu dimurmushe ta a gaban kowa. Kano Pillars ta shiga gaba a wannan fili na Sani Abacha. Kai! Yau mun ga tankaɗe da rairaya, mun ga warkajami, mun ga bugun gumbar Kano a wannan fili na Sani Abacha. Ka duba ga yadda 'yan dagwai-dagwai suka shirya ƙwallon daga sashi zuwa sashi. Kankace mai Oscar ya magamami da ita, ya aika da Ojo Aba ya sha bulkodi da kuma rana tsaka. Shikenan bana babu harka ga yaran finidi warkan da warkajami ga sai masu gida. Al-yamalash mai zan gani jan kunne da gefen almuru daman waye kaku ga wata dama nan mai kyau daga Kano Pillars kari daga can gefe kari ya ɗaya kansa kuma wane ne nan Saidu barawo da mai kaya an girbe Saidu shikenan bugun tazara mai kyau a gaban gidan Enyimba sun shiga jalala fa akan Enyimba ɗauki Enyimba na neman ɗauki jama'a